har yanzu muna nan dai akan program ɗin mu na kuɗi muna yana gona. Yanzu za mu tattauna da wannan bawan Allah domin shi ma mu ji irin kalubalen da suke fuskanta a bangaren noman da yake yi. Malam ya sunanka? Sunana Haruna Dahiru Karfi. Na'am. To duba da yanayin yanda harkar nan ta noma take, me za ka iya cewa? Gaskiya abin da za mu iya cewa kan harka ta noma, tabbas kamar da kuka sa sunan wannan shiri kuɗi na gona, ba a kuskure ba, normal haka yake. Amma kalubalen da manomi yake fahimta suna da yawa. Babban kalubalen da manomi yake fahimta, lokaci zai taso na aiki, musamman noma na rani da muke ta fama, irin su albasa, su tumatir, su yalo, su kankana, su kokwamba. Za mu noma su, amma mu nan a nan kusa ba mu da wasu kasuwanni da manomi zai je idar kayansa a ce kasawa wani ba fatake zai zo siya a hannunsa, ko da zai siya sai dai wani ya higa tsakanin shi da mai gona da ɗan kasuwa. To mai gida, ban katsa hanzarinka ba, kana nufin ba ku da hanyoyi ne wanda kuke fitar da kayan da kanku sai dai wasu su shigo su ɗaukan muku kayan, ko ne kake? Gaskiya mu ba mu da hanyoyin da manomi da yake da wayewar da zai ɗau kaya ya kai kasuwa tasa ta ƙashin kansa, shi ya tafi nema, sai dai wani zo ya fitar da kayan daga gona, shi kuma ya je ya tafi nema gurin ubangiji. Wannan matsalolin suna faruwa ne ta dalilin gwamnati, ko da tana taimakawa, ba taimakawa ne ba a yi ba. Akwai hanyoyi da dama da gwamnati take isar da sakoninta, sai ya kasance wasu daga cikin tsirarin mutane su suke cinye haƙƙin mutane masu ɗimbin yawa, musamman harka ta noma. Sai ka je ka samu mutum a aikace bai san menene noma ba, yana jin labarinsa a baki ko a kunnensa. In an zo an ce masa ya za a noma tumatir, ko kuma a dasa albasa ko tumatir ko rake ko kankana, yayi ya kai matakin da za a girba kai an amfana, bai sani ba. Amma sai ka same shi an ba shi sako ne, alhakinsa ne na nauyin mutane da gwamnati ta dora masa a kansa, ya zo ya aiwatar da abin da gwamnati ta dora masa nauyi, haƙƙin al'umma ne, sai ya kasance shi kaɗai yayi ruwa yayi tsaki, manomi bai ma san abin ma da ake ba. Yanzu to kai kana nufin irin tallafin da gwamnati take turowa zuwa ga waɗannan manoma kamar ku, kana nufin wasu ne can daban suke amfana da tallafin ku yake? Gaskiya tallafin yana zuwa, amma sai ya kasance 90 cikin 100 baya zuwa hannun manomi, 10 ne cikin 100 ke zuwa hannun manomi. Idan an ɗauki kimanin mutum 500 an musu abin nan jarabawa ta harkar noma, an musu kirinin sun ci komai, suna ɗaya daga cikin masu aikin noma a ƙasa, za a tallafa musu, gwamnati ce ta bada tallafi za a yi musu, sai ya kasance bai fi a samu mutum 10 cikin 500 din nan ba, wancan ya samu wancan ya samu, shi ma in an bashi kaso 100 bai fi samu kaso 10 cikin 100 ba, wasu sun yi albindahana da kayan. Kai a takaice yanzu wannan sako za ka tura wa gwamnati bisa wannan matsala? Gaskiya sakon da zan tura wa gwamnati shine, ya kamata dole a nemi shugabanni na gari, jagorori wanda za su rinka aiwatar da sakonta, wanda take kokarin ta ga an bunƙasa noma, musamman ƙasar nan tamu ta Najeriya, musamman wani lokaci da ake ta kishin ana so a bunƙasa harkar noma, muna ji ana ta faɗe kuma muna jin labarai a gidajen rediyo. To amma kamata a rinka samun wakilai na gari wanda za su rinka isar da sako zuwa ga manomi mai yin aikin noma na a ƙasa, a tallafa mana mu ci da kanmu, mu ci da gaba, a samu ci gaban ƙasa gaba kiɗa. To masha Allah, jama'a ku ci gaba da bibiyan mu akan wannan program namu na kuɗi yana gona, domin jin irin abubuwan da suke wakana a wannan noma ta wannan shekara.